makaranta farin ta wace jigunta rainan ƴaƴan ta tarbiyyar ta makarantar farko wace a gurin ƴaƴan ta ita ke gyara ita ke sauya ita ke bata ta gurgurdan ilimin uwa hakanan gun tarbiyyar ta Wai yaran nan ina kike ga tunanin ya tafi. To ni ina zan sani. Abin shi ni ya riga daure min kai yake wallahi duk abubuwan da yake yanzu ni ban san sa da shi ba. To amma yaro kai da aka kwantar a daki aka sama drip dan ka samu lafiya. Amma kawai ka cizgi abin nan kawai ka fita. Kama bar gidan ka fita tafiya. Dan girman Allah Alhaji ni wannan surutun bai mun ba ba fadan akuya bane ya bace. Dan mutun ne fa. Dan girman Allah ka san abin yi ka mu je kawai a duba shi Haji Halima ta ina ba za a fara ta ina ba fara neman yaron nan bari in dai in kira mai gadi in tambaye shi ko ya ga fitan shi ah mai gadi mai gadi Aujat Namaste mashkaram bazatam sakatan wallahi ina shi wannan irin sakarci ne mu wannan ba indiya bane mu hausawa ne dai ne wannan wannan yaren naka na indiyanci na saba ne ka ga fitan yaron nan eh na gan shi ya wuce yana toni san batu kaman ya zare yana ta kiran wani suna ban dai gane ba ko diya muke cewa yawa shikenan ni na san ba zai wuce haka ba wallahi tallahi yanzu kaga Alhaji bari mu je mu dauko gele na musanye yanzu zaki dauko liki kawai zaman ki ni bari in bi sawu ka san ban shiga aikin da ba na bane shi yasa ban dafe shi ba kaman yaya a gadi nake fa da na mai zuwa daya dukan Salman Khan an ce yanzu ya fita bai dade ba to ni ina zanga zauna yanzu kake dauko gele ba aiki bane ku shudu shudun ku bari kawai ni bari in bi sawu zo mu je kai zo mu zama kuma ai ni zama bai ganni ba dan Allah kan kyala wannan shashashan kai tafiya ka kai inda zaka je Ni irin wannan abu wallahi yana damuna. Wannan yarinya wani kyauta fiki ta zai dinga sa damuwa a ransa akan ta haka. Hai. In ya tashi sai ki tambaye shi. Ni wallahi to sai yake. Diyam gaskiya lafiya ta samu. Ni ka nace Suraya suna ku biyan ki kudi yanda ya kamata yanda zaki kula da mamu. To wallahi suna biya na sosai ma. Wani lokaci ma yayi Sadiq ne yake kara min kudi akan albashi na. Ni kam wai yayi Sadiq ba. Ya Sadiq yana nan a cikin damuwa. Duk sun bi sun rasa gane kanshi a cikin gidan nan. Kullun sai ambatan sunan ki yake. Kai. Wai a cikin gidan nan wai wace ce ne Bila? Nabila wata yar tasha ce ba ta da mutunci yarinyar nan gashi ba ta da tarbiyya sam dan wani lokaci ma ina shiga daki da sai inta da ita tana shayi a cikin Allah wallahi ke ce wa a gidan nan wallahi umma ina wuni ina gajiya san da zo tiya dan Allah umma
Mama dan Allah kai kice fuma. Indiyam. To ai dole in baki hakuri. Saboda naga halin da na yaron ne saka ki a ciki. Kuma ga halin da ni ma kika shiga saboda ni. Shi yasa na ce garan baki hakuri. To mama ko zaki magana. Bari sai an ji ma sai ni. To shikenan. Yanzu bari in shigan hada miki maganin kin shigo ciki sai ki sha ko. To. Yanzu kuma tana shaye-shaye mutanen gidan sun sani? Wallahi babu wanda ya sani. Lokacin da mutanen gidan suka yi bacci ita kuma lokacin take tashi ta fara shaye-shayen ta. Wallahi amma wannan budurwa ta yi asarar rayuwa. Likita, ki kama hanya ki tafi gurin aiki da ki karya. Maimakon ki zauna abin ce ya tsirga miki a ciki, sannan sai ki ce ki za ki tafi. Ya tsirga mu. Umma, na'am. Umma, yau kin yi alƙawarin ki ce za ki faɗa mu wane ne ahalina ko? In Allah ya so ya yarda yau za a yi ta takari. Amma idan kika dawo da wuri kika dawo sai in zauna in gaya miki. Kuma sai na dawo. To a da lafiya. Allah ya tsare sai kin dawo. To. Likita nawa. Yata ta kaina. Allahu akbar. Makarantar farko tafi wayaro karko. Yake me yake faruwa? Na ga yau kina cikin farin ciki ne, ba ne in sha mana. Wallahi Oga Mubarak, ina cikin farin ciki yau za a sanar da ni daga cikin ɗaya daga cikin damuwata na koma gida. Ki ce yau ɗaya daga cikin damuwanki zai kauke ne. Insha Allah Oga Mubarak. Yanzu ba fa jira nake lokaci kawai yayi in gangara gida. Yake saboda farin cikin har kasa gane lokaci kike yi to minti 10 kenan da wucewar lokacin tafiyar ki gida. Abin da ya sa ban tobo wallahi wani fashion ne ya dan tsaida ni amma na so tuntunin zuwan ƙarshe ki. Wallahi Oga Mubarak ban san lokaci ya wuce haka ba. To ban tafi na. To shikenan. Kada tafi. Insha Allah labari gobe ke. Bellela shegen duniya kenan. Ralali ralali. Ka ce yau ne na ta ko sa'a da ban ganka bi gaba. La ilaha illa Allah. A yau kin yi sa'a ina gaya miki baki ganni cikin caji ba saboda eh yau kai na kwanko ne. Ba kin ga ai abun kunya ne eh kamar ni yanda nake a garin nan a ce kin zo kin samu fuska eh kin samu kai na kwanko MP. Ba na cikin network ai kin ga ai abun kunya ne. Gaskiya haka ne. Yanzu kayan da nake so ka bani dan kaga ya kamata in bar nan wajen ka mutane su gani saka a cikin nan. Okay. To shikenan ba. Kuruma kike a ganin da kike. To kai baka sani ba haka ne ai. Dole in ji tsoron ka. Yanzu dai bari mu tafi zamu waya. Amma ki dare ni. Yar Alhaji, yar Alhaji. Kai mai da kanya aso. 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 Kin bani na tafi. Da kin bani kawai in naushe su in bazar da yaro a ƙasa. In nuna musu tsohon jini duk da tsufa ta falmin da saurana har yanzu zan iya yin komai.
ba mama. Ti shayayen ba zaki a cikin gida ba sai kin fita waje. Dole sai kin janyo mana abun magana. Eh? To me yaji? Na ba yiye gani. Mazu ma suna nan suna abin da yafi na. Ha? Ai? To su in sun yi ke sai ki? Abun magana. Wanda ya gane ba shi ta shaba ba. Me a ciki? Canta ba sai mu kike ji. Soraya, da ga yanzu baki shirya ki wuce wurin aiki ba. Wallahi mu ban da aiki da yawa ne a gidan shi yasa. Yau nace bari dan huta. Soraya, ki kasance mai gaskiya da roƙon amana Soraya. Kin ga wannan latin ma da kike yi, shi kadai ya isa ya dinga kawo matsala wallahi. Kar ki damu umma insha Allah. Ijuwa. Wane ne? Je ka ce ba nan gidan bane. Kai yaro, ka ce ina zuwa. Umma waye kuma? Suraya na sani ne. Ko kika sani ko me tausayin mu ne? Barista. Ina kwana Hajiya. Lafiya lau. Hajiya. Kece kika zama haka? Kece a wannan gidan? Ya aka yi haka? Barista. Dan Allah na annabi ka bar wannan magana. Wa nuna maka gidan nan? Hajiya ki daina wannan tambayar. Yanzu ina yariyan ki take? Ta mutu. Ta mutu yanzu ban da kowa barista, ta mutu. Ta mutu. Barista. Tunda ka ji an san tambayar da kake so, dan Allah ga hanya. Barista, ina roƙonka dan Allah dan annabi kar ka ƙara dawowa gidan nan. Kar ka ƙara dawowa barista, kar fa mun asiri dan Allah dan annabi barista. Dan Allah, dan Allah. Hajiya, Hajiya. Amma wai waye zuwa yi sallama da ke ne? Farida ba guri na aka zo ba. Ba taya zaki ce wai ba gurin ki ya zo ba. Amma akwai abin da kike boye mu, dan Allah ki faɗa mu me ke faruwa ne? Soraya. Umma dan Allah ki nuna. Mu za a ga an rufe gari. Allah ko da tsiya tsiya ya mun shigo gari. Ajali ya aka yi. Wallahi, wallahi tallahi nake gaya masu saje su ne suka je suka fasa su. Suka kwaya taliya. Yanzu akan taliya yasa aka kulle gari? Wallahi taliya. Su sa ji su ne in gaya ma kawai suka je suka je wai daga danga-danga. A haisa ta suka fito. Bari ma ka dinga gaya ma taliyar ma an yi yau announcing an ce wai akwai fiya-fiya a ciki. Duk wanda ya ji wallahi bar zaure.
To yanzu gashi ba gari ba asibiti. Ba dai aka ta gidan nan gobe. A to sai ga ce gidan Malam Shehu me ya kawo ka gidan kuma haka ne. Wallahi da zai dago mana taliya ma ya kai ne kullu sai ne. Wallahi Allah kuma ba yanda bai in zo mu je zanga zanga bane. Hauka nake. Kai kaga hatta masallacin mutumin gaba ba a jalewa. Kai wallahi da suka sace ma jirwa. Masallacin Alfa. A san mai sallah ne shi tun kafin a kiran sallah lokacin sallah yake kiran sallah wallahi yake ga wallahi na san ana bude gari zai bugo mu mai wallahi kuma dole ka ganshi to yanzu a je ciki hajiya ta gama ku yanzu fa ka shigo to a je ciki akwai labari ne magana ba nake san bi da kai wace ba a je akwai damuwa fa wallahi Allah ina cikin damuwa damuwa ta me wani za a cire kunne haba haba kai me yasa kake haka ina baka magana zuciya ta samu kai zuciya to mu tafi asibiti ma ya ina asibiti an kulle gari kuma ba haka ne duk mutane sun ce asibiti ana ta gudawa ana wa yanzu ba kake ba wannan sa tattaliya da su sa biyu ka sa kai mu dai bata da umma ne hai abokina na tausaya ma kai amma ka san wani abu ka san wani abu dan samu diam dan ji haggina in same ta sai mu tattauna in ji ko ta san dalilin da yasa abu ya bari ka aure ta gaskiya Aminu in har kai mun haka ka gama mun komai kuma wallahi bazan taɓa mantawa da kai ba ka me haka haba abuzina tunda ka hada ni da wannan sifi kurungu me ba zan iya ma ba ka san rabona da cin kurungu kuwa kurkifi ce yau zan gaya miki ahalina da ke da kuma na mahaifana ni dai na kasance na je gurin shaye-shaye sai na hada da wasu matafiya su ma ɗan shaye-shaye ne dukkanmu ba ma cikin hayyacinmu daga ne har su sai suka yi min fyaɗe baccin mun sha mun fita cikin hayyacinmu kusan dukkansu ba wanda bai kwanta da ni ba amma a cikinsu ba zan iya gane wane ne mahaifinki a ciki wane ne ba mahaifinki ba kuma maganan ahalina da kike so ki sani mahaifina ya kasance dan boko ne shahararren ma'aikacin gwamnati ina cin hanci da rashawa ta ko ina har samu sai wata rana aka zo aka kama shi da cin hanci da rashawan nan ba shi da mutunci ko kadan akan kudi ta kan kudi yana iya yin komai aka kai shi gidan yari ma'aikata suka zo suka kwace duk abin da muka mallaka a gidanmu saboda mun saba da rayuwar jin dadi mahaifiyata ta kasa muka je muka kama wani gida muna zauna a ciki saboda rayuwar jin dadin da mahaifiyata ta saba ciwon zuciya ya kama ta zuciyarta ta buga ta fada ta mutu mutanen gidan da suka ga halin da nake ciki na shiga sai suka banni a gidan ne ta zama a gidan har mahaifina ya fito daga gidan yari ya zo ya same ni a gidan muka ci gaba da zama tare da ni da shi sai da sai me kuma ya faru sai
ƙarshen zance idan aka ce ƙarshen zance ana nufin ƙarshen magana ƙarshen magana kuwa ana nufin enter universal concept idan aka zo batun gine-gine na zamani ƙwarai kuwa enter universal concept ƙwararru ne a wannan bangaren kama daga gine-ginen gidaje manya da ƙanana ginin makarantu estate masu ƙayatarwa wasu tsaya a nan ba don ƙwararru ne wajen ginin hotel titina da gadoji duk waɗannan ingantaccen ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre kuma fitaccen injiniya wato munir jm wanda haziki ne kuma jajirtacce ku dai ku neme mu a address ɗinmu da ke number 185 emia haruna road by polytechnic gate birnin kebbi